Aisha izzar so, sai na ga Aisha izzar so. Hajiya Nafisa sarkin izza a cikin shirin izzar so. Hajiya, na kwana? Na gajiya. Ya aiki? Alhamdulillah. Ya huta? Lafiya lau. Da Allah tambaya nake yi. Allah ya sana sani. Dan Allah ina ne gidan su Aisha Izzar so? Ban santa ba gaskiya, ban sani ba. Wannan fa wanda take yin fim din nan fa a cikin Izzar sannan fa mai dan haka da idan nan fa. Gaskiya ban santa ba. Dan Allah ki taimaka min. Na ce ban sani ba. Dan Allah dan Annabi ki taimaka min. Haba malam, na ce maka ban sani ba. Inna lillahi mai dan haka nan fa. Dan Allah ki taimaka min Hajiya. Na ce maka ban sani ba ya haka malam. Haba. Hajiya dan Allah ki hakuri ki taimaka min. Izzar so, sai na ga Aisha izzar so. Aisha wallahi lamarin yanzu ne ai sai hankali. Aha, ni abun kasa ne kam in ka bi shi a hankali jama'a al'amari kuma ana haƙuri na mana sosai ma. Assalamu alaikum. Aramma. Barka ne. Ina wunin ku? Na gajiya. Ya aiki? Alhamdulillah. Aramma. Dama wallahi yunwa nake ji ne. Ina so da Allah ku taimaka min da kuɗi in akwai a gurin ku. In sai abinci wallahi da zuwa ya bar ransa an kwace wallahi. To wallahi bari zan duba akwai masa. Allah taimake ni in samu. Allah kai aran wallahi ba zan karba 50 ba. 50 ne? Allah ba dazun nan da na karba Allah kwace ta akai. Naira 50 ne? Gaskiya ba ta da sa'a wallahi ba zan karbe ta ba. Kai ne baka adana ta waje mai kyau. In ka adana ta waje mai kyau ai bara kai wallahi ba zan karbe ta ba wannan Allah to ba ta da sa'a. To ina zuwa. Inda akwai wata kawai a canja mu. To gashi. Yawwa aran ma kai na gode sosai wallahi na gode amma da Allah an tambaye ku mana da Allah da Allah a ina zan ga Aisha Izzar so na cikin fim din Izzar sannan subhanallah wallahi tun daga kauyen mu nazo kallanta wallahi me ka zai kuma wallahi kawai ta nazo kallo tun daga kauyen mu wallahi yanzu tun daga kauyen ku bar kauyen ku ka zo zaka ce zaka kalle ta wallahi Allah ya taimaka mu to mu dai wanda kake kallon mu ba dai harkan fim nan muke ba to da dai kace zaka je zuwa wajen su wanda suke harkar fim din maybe anan zaka ga kallon su amma mu to ba matsala tun kuma tsani da 100 ai kun kyauta ai nagode yawa nagode sai an jima yawa nagode sai an jima ga wani ba ka ga wani bayan Allah wanda bayan godiya an bashi naira 50 ma ba zai karba ba wallahi ba zai karba ba mutane ai sai hankali lamarin su aha Izzar so, sai na ga Hajiya Nafisa sarkin izza a cikin malamin yana da matsala ba. Malam. Me haka ne? Me haka ne? Ina kwana. Kai me haka ne? Turo ka kai ne? Ba turo ne akai ba wallahi. Tambaya nake ina kwana? Lafiya. Ai in gaya maka haka da tare ni jiya ma in gaya maka yayye wai ina ne Aisha Izzar so mai baki yayi. Ki Allah ki ma mutane shiru kai naga kamar kana da. Baka dan kalli? Kai waye ne? Kai dan kauye ne ko? Wallahi daga kauyen nan. Shi yasa you are very stupid. Naga alama kai dan kauye ne. Ka zo ka ce kana neman Aisha Izzar so an gaya ma ganin Aisha Izzar so wasa ne? Wallahi ni na ganta. Mutane kuna ganin mutane TV shi kenan sai ku ce sun gansu ko? Wallahi kai ka san daga kauye fa na taho fa ai na san Allah da zan dace. To ka koma kauyen. Yanzu ka taimaka da Allah ka faɗa mun da Allah inda suke taruwa a garin nan. Shawarar da zan baka ɗaya ne ka koma kauyen ku ka je ku yi girbi ka karasa baban ka girbi yafi ma da ka zo ka dawo neman ta. Kano ba wasa bane. Haka ne. Kano ba wasa ba. Haka ne. Ki dubo wannan ba. Ya dauki shawarar da ya taimaka wa kanshi. Allah mu je Allah mu yi ta kan mu. Ki dubo wannan. Ka zo za ka yi mutane abin da bai dace ba. Wallahi kai. Za ka yi bayani.
sai na ga Aisha izzar so, Aisha izzar so, sai na ga Aisha. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aramma, Barka. na wuni, Lafiya kalau. na gajiya, A gida. ya aiki, Alhamdulillah. ya kwana biyu. Lafiya kalau wallahi. Dan Allah Aramma ka taimaka min mana ina zo in kira wani abokina a ƙauyen mu. Kai. Yau sati na guda kenan a cikin garin nan. Subhanallah. Da Allah a taimaka min mana. To yanzu ya za a yi numban kenan zaka bara Eh, sai. zan baka nan. To ba ni mu ji numban mu ji. Kana ina ne ma ni kan Allah sa bata faɗi ba. Yawwa ga tana. Ina sarki. Babu. Babu. 7 babu. To. 9 8 6 6 1 2. To. 4 5. A sa abin ku na yan kauye ya kudin. To. A zage ka baka ma arziki ne. Ya shiga. Yawwa. Salamu alaikum. Kai dan Audu. Kai wani irin dan iska mutum ne tunda na tafi baka neme ni ba. To kai ina ruwanka da wayanda zaka neme ni Allah na tuba. Ai gari na zo ai. In ka dinga kiran waya kana ina nake ai wani zai iya ce maka ya gana wulga sai ya kira ni. Kai gaskiya wallahi baka Allah kai ba mutumin kirki bane. To ya labarin gidanmu? Duk lafiyan yanzu nan wallahi wata yar shafel aka ban na kira ka da ita. Kai da ka san wayan yan birni wata yar shafel ce. Ni ma ba ni na sa nan ban bashi yasa. In Allah ya dade nan da kwana 3 zan ganta kuma zan dawo. Ka ji ba? Ka sa wannan akan ka kai kudin Allah da. Yawwa sai na dawo. Sai na dawo. Yawwa Caude dan Audu ya labarin gona na. Dan Allah ka kura min da zabin nan dan Allah. Yawwa dan kare na ba. Ya mutu. Wallahi dan Audu kai ba mutumin arziki. Wallahi kai ba abokin arziki bane Allah. Yanzu karen na aka bari ya mutu. Allah isa wallahi tallahi zan dawo garin kuma zan same ka. Wallahi Allah isa. Kare na fa ya mutu ba. Kare na fa ya kashe mun fa. Allah kai ba mutumin arziki bane. Allah kai ba mutumin arziki bane. Kare na ba. Ya kashe ai. Wai ba zai ji ni ba? Ya kashe ai. Wallahi dan Audu ba mutumin arziki bane. Arama nagode. Nagode Arama. Ji mana. Bari jin duba katin na tukunnan ga nawa ka ja tukunna. To duba. In ku Allah ya ku da taimako. Maybe ma na ci da yawa. Kai. Har 150 fa. Ya. 150 ka ci. Ka gan shi nan? Kai network din birni daban da na auyen mu. Wallahi. To nagode. To ni kuma haka zaka bar ni kenan fankan fayo kenan. To kai yanzu ina dan samu 150. Naji kana maganan gashi kuɗi tukunna a ƙauyen ku tukunna. Ni yanzu ni wallahi ka gani ni ma na kwana biyu ban saba tukunna. Wannan din ni ma wallahi rida gare ni. Wayo ta faɗi. Ya sun ta faɗi. Allah ta faɗi. 100 gare ni wallahi wani gaya bani kuma za ka rena ba ko za ka rena mun hankali ba. Allah dan annabi ki haƙuri wallahi zan kawo maka kuɗin nan. Allah duba a junka duba. Allah babu kuɗi Allah ka duba mai kyau. Dan Allah kai haƙuri ta mun rai. Ka duba kaga wallahi babu kuɗin. Allah babu. Allah kai haƙuri. Hadiya sun banza.